على النبي الكريم. Universal Message. Present by Malam Abubakar Idris Muhammad na Kaduna, to show you how you protect yourself in the world. This spiritual program was agreed and appreciated by the viewers of Muslim world. Subscribe and share. Allah Amin TV. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, ballighu anni walau ayatan, ka isar da saƙona ko da aya guda ɗaya ce. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai suna Allah Amin TV. Za mu ci gaba da darasinmu daga inda muka dakata. Mun tsaya wancan makon da ya gabata, mun yi bayani akan matsaloli na aljannu. Aljani gaskiya ne? Tsafi gaskiya ne? Maita gaskiya ne? To, duk da sauransu mun yi bayani wancan satin da ya gabata. To, insha Allahu a yau a cikin wannan tasha muna ɗauke da sabon darasi da za mu yi muku bayani akan shin aljani na shiga cikin jikin mutum. To, insha Allahu yau muna ɗauke da sabon darasinmu, sai ku bibiye mu a cikin wannan tasha ku ji cikakken bayani da za mu yi muku akan wannan matsala ta aljannu. Idan mun ka ce jinnu, su ne muke nufi da aljannu a Hausance. To, wasu suna ganin aljani ba gaskiya ba ne da zai iya shiga cikin jikin mutum. Wasu kuma suna ganin aljani yana shiga cikin jikin mutum, amma wasu abubuwa ba shi ke haddasa su ba. To, ku bibiye mu insha Allahu yau za mu kawo maku takaitaccen bayani a kan ingancin shiga aljani a cikin jikin mutum. A nassi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana wata baiwa Allah ta zo inda yake, take ce mai, ya manzon Allah, yaro na aljannu sun shige shi. Sai manzon Allah ya ce ba ni yaron, ya ansa, sai ya ce ni ne manzon Allah, na ce ku fita a cikin jikinsa. Wannan hadisi ne wanda ya zo, wannan yana ɗaya daga cikin sharaɗin da zai nuna mana aljannu na shiga cikin jikin mutane. Bayan haka, a cikin Alƙur'ani, Allahu subhanahu wa ta'ala yana cewa, allazina ya'kuluna riba, ya ce wa'innan da suke cin dukiyar riba, sai ce la yaqumuna, ba za su iya tashi ba, illa kama ya ƙomun lazi ya tabi ɓuna shaiɗanu minal masi. Ya ce ba za su iya tashi ba, face sai tashin yanayin tashin da za su yi, tashin da aljannu, wa'inda aljannu ya shafa, wa'inda ke cin dukiyar riba ba za su iya tashi ba sai irin tashin wa'inda aljannu ya shafa. Kaga waga ayat tana nuna mana cewa illa kama ya ƙu lazina yatakhabbatuna shaytanu min almashi, za su yi tashi irin tashin wa'inda aljannu sun ka shafa, sun ka shiga. To kaga nan Allah subhanahu wata'ala yana nuna mana cewa aljannu suna shiga cikin jikin bil'adama, suna shiga cikin jikin mutum. To insha Allahu a yau
za mu faɗi waɗanne hanyoyi ne aljannu suke samun sa'a su shiga cikin jikin mutum. Mutum yana da kariya kuma kariya babba wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce mu da ita kuma ta zama tsari a kanmu. Amma idan mun kai sakaci, to shine wasu abubuwa za su iya shigowa. Kamar mi kariyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana a jikinmu, akwai wasu gashi da dukkan diba jikinka za ka gansu. To wannan gashin aljannu idan sun ka tunkari mutum, wannan gashin yana zama kamar yadda ka san ƙayar aduwa. Ka je ka isko farar ƙaya ko aduwa, mun sani tana da ƙaya ko ina. To kamar ka ce ka ruga da gudu ka rungume ta, ba za ka iya rungumar ta ba. To aljani ba zai iya ruguwa da gudu ya faɗa cikin jikinka ba, in dai har akwai wa'annan gashin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙirƙira a jikin mutum. To amma me yasa suke samun dama suke shigowa har su cuta ma ɗan adam? Akwai hanyoyi daban-daban da aljannu suke bi domin su shiga ɗan adam, amma idan ya yi sakaci. To akwai irin waɗannan hanyoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu addu'o'i da za ka iya yi da na safe da na rana da na maraice. Akwai addu'a wadda idan ka yi ta aljani ba zai iya matso ka ba. Wace irin addu'a ce? Ayatul kursiyu tana cikin suratul baqara, wadda ake karantawa za ka samu tsari daga shaɗannun mutane har kuma shaɗannun aljanu. Ayatul kursiyu ita ce Allahu la ilaha illahu alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. to wannan ita ce ayatul kursiyu. Idan ka karanta, Allah ya yi alƙawalin zai tsare ka daga sharrin aljannu. Ba Huraira, lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bashi tsaron dukiya ta baitul mal, yana cikin tsaronta sai ya ga wani ya zo ya shiga ya ɗauko kaya, sai ce na kama ka, ya za ka zo ka ɗauki haƙƙin jama'a? Sai ce don Allah ya taimaka mai iyalai ne ba su da abin da za su ci. Sai ya ce mai to kada ka ƙara, sai ya bashi ya wuce. Bayan ya wuce, da ya koma fada wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam gobe, sai manzon Allah ya ce yaya kai da mutumin da ya zo ya ɗebi haƙƙin jama'a? Sai ya ce mai ya manzon Allah, bawan Allah nan ya nuna min yana cikin tashin hankali, bai da abin da iyali ne za su ci. Sai manzon Allah ya ce mai to zai dawo. To sai Abu Huraira yayi mamakin manzon Allah ya ce mutumin nan zai dawo. Yana nan kuma sai sake ganin mutumin ga ya zo ya ɗebi kayan ga. Sai sake taro nai ya ce mai me yasa ka sake dawowa bayan jiya ga da mun kai da kai? Ya ƙara haɗa shi da Allah ya taimaka mai iyali ne suna cikin matsala. Ya sake jinkirta mai ya kyale shi. Na uku da ya koma can manzon Allah ce mai ya kuka da mutumin ka da je? Ya ce manzon Allah ya dawo. Ya kunka ya ce manzon Allah ka ji halin da yake ciki. Manzon Allah ce ka sake komawa zai sake dawowa. To na uku ne da ya dawo ya ce na tare ka yau kan ba mai fitar da kai. Sai ya ce zan faɗa maka wani abu, idan ka je in ka yi ta ba zan sake dawowa wanga wurin ba, ka taimaka min ina ciki wani hali kaza da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Sai ce ka karanta ayatul kursiyu. Idan ka karanta ayatul kursiyu ba zan iya dawowa a cikin wannan wurin ba har in sake aiwatar da abu irin wannan. Da ya koma wajen manzo Allah sai faɗa manzo Allah cewa ga yadda sun kai da mutumin nan. Sai manzo Allah ya ce yayi gaskiya.
to nan wannan ya nuna mana ayatul kursiyu tana kariya ga bil'adama. Akwai wata kissa lokacin da ina karatu malaminmu yake ba mu ita a wannan zamanin ta faru. Wani bawan Allah ya fita ya je ya yi dare, sai biyu hanya sai ya dawo, sai baƙin kare ya tare shi. To mun sani duk baƙin kare aljani ne, duk inda kare yake in dai baƙi ne to aljani ne, amma Allah ne ya halicci siffa ta hakan. Nan gaba insha Allahu za mu zo zan faɗa muku nau'o'in abubuwan da aljannu ne amma suna rayuwa, irin su baƙin kare, irin su jaɓa, irin su maciji. Akwai nau'in macijin da aljani ne. Insha Allahu nan gaba zan kawo muku bayanin nau'in dabbobin da muke ta'ammali da su, amma aljannu ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya halice su a hakanan a bisa wani dalili. To bawan Allah nan sai isko kare tare sama hanya, sai ya ɗauki duci sai ya jefi karen nan. Da ya jefi karen nan sai karen nan ya kyaka karen nan ya biyo shi, sai karen nan ya ruga da gudu sai tsere. Ashe karen nan ba kare bane, aljani ne ya canza halitta ya koma siffa kare ya shigo cikin gari. To ban Allah nan bayan ya je gida sai aljanin ne ya kawo bi ne. Ina ganin sai da sun ka ɗauki tsawon wata 7 zuwa shekara 1 kullum sai ya zo ya isko shi a kwance. To shi ko yana da ƙoƙarin duk zai kwanta zai karanta ayatul kursiyu. Idan aljanin ya zo sai ya isko kamar wasu takobi sun kewaye shi suna wali, yadda ka san ka kunna fanka ka tada kai kana kallanta, ba za ka iya sa hannu ka taɓo sili santa da fanka ba. To aljanin nan ya ɗauki lokaci mai tsawo yana kawo mai ziyara, bai samu sa'a ta ba. Sai a ran nan ya fara karatu sai kwana ɗauke shi, sai karanta rabi bai karanta rabi ba. Aljanin da ya zo shine sai ya dafa shi mai tashi. Da ya tashi sai ya ga mutum tsawo a gaba ne, sai ce bai ka gane ni? Cikin firgita ce bai gane ba, ce ni ne wanda ka taɓa jifa a lokaci kaza, don haka a yau zan rama abin da ka ne. Sai ya taɓa shi, da ya taɓa shi kawai sai ya ɓace ba wurin. To wannan taɓin da ya mai shine ya lalata mai wani ɓangare na jiki. To safiya na wayewa sai ba Allah ga ya tashi je ziyarci wani malami, ya ce kaji abin da ka faruwa. Sai ce to ka je ka ta addu'a. To da yake dai ya riga ya taba shi sai ya saka mai dafi ya lalata mai gihin jiki, haka dai ta jinya har Allah ya ba Allah na cikawa. To yana da kyau duk abin da zamu yi mu zanki addu'a mu kare kanmu daga wayannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya karantar da mu hanyoyin da zamu yi addu'ar rana, addu'ar safe, addu'ar yamma, addu'o'i kala-kala na kare jiki. Duk abin da zaka yi akwai addu'ar da ya dace ka karanta a cikin addini. Don haka sai mu yi ƙoƙari mu kare kanmu da wayannan. Wannan shine ya nuna mana cewa ayatul kursiyu tana maganin aljani har yadda ba a zato, kai hatta da mai tsafi. Dan da mai tsafi zai tsaya gabanka ya kama saddabaru nai, ka buɗe baki ka karanta ayatul kursiyu, idan ka je wala ya'uduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim, ka rike ta kana maimaita wata wurin nan sai ya bar wurin nan. Ayatul kursiyu tana ɗauke da wasu abubuwa masu girma, illa dai ba ma gani ne ga fuskar mu, shi a dalilin da yasa muke wasa da ita. To yan uwana, don Allah mu rike ta, mu zaki yawan karanta ta, tana da amfani, tana da tasiri. To za mu koma cikin darasin mu, kamar yadda na muku bayani cewa aljannu suna shiga cikin jikin mutum ta wasu hanyoyi kala da kala. Wannan na kawo mana ɗaya na bawan Allah ga jifa ta yi amma sai da biyo shi. Da haka nan zaka ta iya ganin dabbobi, wata dabba duk abin da zaka yi ka yi bismillah sannan ka aikata, duk abin da zaka yi ka yi bismillahir rahmanir rahim sannan ka aikata. Kuma sannan jifan su kadangare, kulɓa, maciji ba in ya shigo gidanka shine an ka ce ka mai magana har su 3, idan bai ba sannan ka kashe shi, saboda akwai nau'in da ba maciji bane. Idan ka mai magana su 3 to insha Allah in dai ba maciji bane zai ba gidan nan. Da haka wayannan abubuwa ne waɗanda suke faruwa. Sannan kada ka yi mamaki, za a zo a zanna a makaranta ana karatu, ka ga wani kadangare ko ka ga wani kulɓa ko ka ga wani abu mai kamar irin wannan
da ƙarshe ba mutane bane, su ma sun zo sauraron karatu ne. Duk abu ne wanda yake faruwa. Ban mancewa na taɓa zuwa wani gari wajen wata baiwa Allah da bata da lafiya. To yarinyar bayan na mata karatu aljannun sun bayyana. Nake tambayar su, sai aljanun guda yake ce min shi ya shiga, mace take ce man ta shiga jikin wannan baiwa Allah bisa sanadiyyan mijinta ya fito ranar juma'a suna a makaranta boarding, zai je masallacin juma'a sai sun ka kafa jiwa tai har sun ka mai rauni. Yanzu haka da nake magana da ita yana can gida kwace bai da lafiya. Dan haka ita kuma ta sha alwashin za ta galabatar da yaron nan duk wanda ya jefe shi har ranar da mijinta ya rasu. Kuma in ya rasu ita ma sai ta da izinin ubangiji sai ta kashe su. To na bata hankuri, na nuna mata sai kuskure, amma mijin da wani nau'i ya fito, shi daga ce man ya fito da nau'i ne na maciji. To akwai ƴaƙo yarinyar a gefenta lokacin da abin ya faru tana cikin wanda saka ba, amma ita bata je hawa ba. Taka cewa malam lalle tabbas an yi haka, dan ina nan sun ka ta jifa macijin nan har ya faɗa rami. To wannan mata tace mijinta ne. To kaga akwai abubuwa wanda muke iya samun matsala, yadda aljini za su iya shiga cikin jikin mutum. Wani kai ne zaka taba su, wani kuma ba taba su bane za su yi. To hanyoyin da aljini suke shiga cikin jikin mutum, aljanu suna shiga cikin jikin mutum. Na farko akwai dangarama bakin daki. Na farko akwai dangarama ta kofar daki. Mun san da cewa dangarama wuri ne wanda manzo Allah ya mana iyaka, kada a zanna, kada a kama yin wasu abubuwa a dangarama, domin aljannu na zama a wurin. To idan ka zo ka zanna a wannan wurin suna iya shafin ka. Sannan mun sani a cikin makewayi ana haduwa da su. To menene ke kai babban aljannu a cikin makewayi? Akwai wani abu wanda ba mu sani ba. Kuma idan ka shiga makewayi a wasu lokuta zaka ji yana da iska mai kyau. To abinda babban aljannu abinda ke kai su makewayi, aljani yana zuwa cikin makewayi. Zaka ji wata rana idan toilet ko wani iri ne, zaka ji yana wari, abin nan ne na fita. To wasu lokuta aljannun ne yake zuwa su kare kansu a shadda. Idan suka kare kansu a makewayi sai su kama yamu tsakanin suna shaƙen wannan warin kashin. Yana ɗaya daga cikin nau'in abincin babban aljannu. To lokacin da ka shigo makewayi, idan kai addu'ar shiga makewayi, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith, kamin ka tsugunna ya jayi ya bar wurin. Amma kawai sai ka bude ka shigo, kawai ka zo ka zanna, to da ka mai kashi saman kai, to idan ya tashi shine zai yi kokarin yaya za a yi sabata ka. So da yawa wasu na dauko aljannu a cikin makewayi. Na biyu kuma mata suna dauko aljannu saboda yawan yin sakin tsaraicin su. Idan muka ce tsaraici, wata bata cika dora dan kwali ba, wata za ta sa kaya masu raga-raga a jikinta, wanda yake aljani zai wuce ya ganta ya sha'awata sai ko ya je fada mata. Shine muke ce majinul ashiq, wanda yake hana mace aure, ko kuma ya hana ta haihuwa, ko kuma ya kawo galabata da ta tsakanin ita da mijin, ko kuma ya hana ta zaman aure, ko kuma ya sa ta yawon karuwanci. Wannan duk yana faruwa akan jinnul ashiq. Insha Allah nan gaba za mu yi muku bayani kashe-kashen yanayin aljannun abu da abubuwan da suka yi. To wannan hanyar aljannu na shiga mutane. Sannan kuma sai hanya ta biyu, idan aljani ya biyo ka bai samu sa'a ba, zai iya jiran ka lokacin saduwa da iyalinka. Aljani yana da dama wannan lokacin da zai shiga cikin jikinka. Ita ma sai ka kare, da akwai addu'ar da ake yi na saduwa da iyali. Bayan haka aljannu suna shiga cikin jikin mutane a yayin da ka je daji ka isko fako, ko ka je ka isko inuwa. Idan ka zo zaka zanna sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, to duk shedanin da auren ka kore shi. Amma kawai ka isko inuwa ka zo ka fada, ba wani abin nan, ba wani menene, to nan ma aljannu na shiga cikin jikin mutane. Bayan nan kuma sai kwata, inda ake yanka dabbobi. Babbakun aljannu suna yawan taruwa a wurin, su ma a nan suna yawan shiga mutane, ko da ka zo zaka walga ne ta daidai wurin. Da haka yana da kyau ka zanki tsare addu'o'i da zaka yi a cikin rayuwarka don kariya da duk waɗannan matsalolin. To bayan wannan
sai mu dawo sai mu la'akari to shi kuma jinin da aka cewa an turo mutum ta yaya ya kai shige shi. Zan baku wani abu da insha Allahu idan ka rike shi duk yadda matsafi yayo tsafi ne, duk yadda mutum yayo sirri ne, in dai bai riga ya shige ka ba kai shi bi iznillahi ta'ala abin nan ba zai shiga ba, aljanna nan ba zai shiga ka ba, sannan wani mugu aki ne ba zai iya kama ka ba. Amma fa in bai kama ba shine idan safiya ta waye sai ka samu dabino kwara 7 sai ka yi bismillahir rahmanir rahim ka ci su kamin kai kari da komi. To insha Allahu in Allah ya yarda Allah zai kare ka da wannan shirin. Kamar nan gaba insha Allahu za mu yi muku bayanin zuma wadda bata da haɗi, ingantattar zuma, ita ma tana magani 100 kuma tana yaye cuta 100 insha Allahu a nan gaba za mu yi muku bayani ita ma akan ta. To hanyar da aljanni ke bi su shiga mutum idan an kace an turo an yi wani ije na jinnu, to iska zai iya ɗaukan lokaci mai tsawo yana bibiyar ka don ya samu sa'a ya shige ka. Kamar yadda na baku kissar bawan Allah nan, aljannan nan ya bi shi kusan wata 7 ko shekara 1 yana ƙoƙarin yaya za a yi ya samu ya shiga ya aiwatar da abin da zai aiwatar. Bayan wannan hanyar iska na shiga mutane a lokacin da suke sakaci ga addininsu. Duk lokacin da ka kama sakaci ga addini to ka buɗe kafa, ka buɗe hanya da iska zai iya shiga cikin jikinka. Saboda abinda annan suna yin kofa ta shiga, idan suka yi kofa ta shiga to duk inda ya je dawo zai iya shiga wurin. Amma idan ga addu'o'i za su kare dukkan jikinka babu yadda za a yi jini ya shige ka. To wannan shi ma wannan wata hanya ce da iska yake iya shiga cikin jikin mutum. To menene alamun cewa kana ɗauke da iska a cikin jikinka? Alamomin cewa kana ɗauke da iska a cikin jikinka shine akwai wasu abubuwa da za su kama faruwa a aikace ko kuma a bayyane. Kuma sannan menene shaidar cewa an ma wani sihiri? Shi ma akwai abubuwa da suke ayyanuwa a aikace ko kuma a bayyane. To alamu da mutum yana tare da iska, bari mu fara akan mace. Abubuwan da ke nuna cewa mace tana tare da iska suna da yawa. Za mu kawo wasu daga cikin alamomin da iska suke in sun shiga cikin jikin mace, to wa'annan yana ɗaya daga cikin alamomin da za ta gane. Na farko akwai ciwon kai. Ciwon kan zai zo da wasu abubuwa. Ciwon kan yana ɗauke da faɗuwar gaba. Mace za ta kama yawan jin faɗuwar gaba sannan da ciwon kai. Wanda iska ne yake saduwa da ita, akwai wasu alamomi da za ta kama ji a jikinta. Wasu lokuta za ka ga mace ta wuce kamar tana ɗauke da ciki. Mata sun sani, irin uwaye wayanda za ci ga wancan ta yi fari kamar tana ɗauke da ciki. To wata fa ciki ne amma na jinnu ne. Kuma ko asibiti an kaje ba za a iya gani ne ba. Kuma za a waye safiya za ta haihe shi kuma za su ɗauki abinsu. Alamun cewa ta haifi ɗa shine idan ta kwanta barci za ta yi mafarki. Wata na mafarki ta haihu, wata ba ta mafarki kawai za ta tashi ta ganta cikin jini kuma ba lokacin al'ada ba. To idan ta ganta a cikin wannan lokacin a cikin jini, to alama ta haihi iska ne kuma sun ɗauki ɗa. To ta saurara a cikin sati 2 sai ta ga an je da ta wajen taro. Za su ɗauki ta wajen biki kenan. To iska na wannan saddabarin nasu. To sannan kuma in har Allah ya baki ciki kina gidan aure, to za a ta wahala wajen haihuwa ko kuma masa hana a haihu sai dai a miki tiyata. Nan kasashenmu na Afirka ba ma da wannan, amma kasashen Larabawa za ka isko asibiti ana karatu alkurani ana tiyata. Domin mi akwai ɓangarorin da iska suke riƙewa na cikin jiki wanda ke mu ba mu da wannan. Idan in abin ya kai da dole sai an tiyata ne, shine za a kama karatu alkurani ana tiyata, ana ƙone wannan dafin da suka bari a cikin jiki. Amma mu nan kasashenmu na Afirka babu wannan, kuma babu wanda za su iya taimakawa su tallafa a irin wannan.
to akwai wannan nau'in da mace za ta kama ji. Sannan akwai ciwon ƙafafuwa tare da ciwon baya. Sannan akwai yawan miyagun mafalkai. Wannan duk yana ɗaya daga cikin nuna alamar iska. To idan wayannan sun ka gabata wayan da na yi, kuma sun ka yawaita da cewa mace tana jin kamar ana kiranta, ko namiji yana jin kamar ana kiran shi amma ba kiran shi ba an kai, shi kuma wannan shine shaida cewa maye ya kama. To insha Allahu a darasin mu na gaba za mu ci gaba da nan da inda mun ka tsaya. Aqulu qawli haza wa astaghfirullahu li wa lana wa lakum. Don Allah a cikin wannan tasha tamu a danna mana alamar subscribe, sannan kuma a danna mana alamar like, domin idan mun saki sabon bidiyon mu ka gane shi, ka ga ci gaban darasan da muke bayarwa. Allah ya taimake mu, kuma Allah ya mana jagoranci a cikin wannan tafiyar tamu. Amin summa amin.